da shugaban Kenya Uhuru Kenyatta su ne kirjin taron na kwana biyu. Daga cikin mahalarta har da shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya da takwaran aikinsa na Nijar Muhammad Bazoum. To domin jin ƙarin bayani akan taron da kuma yadda Nijar ke tunkara haraka ilimin, Ahmed Abu Abdullahi ya yi hira da shugaba Muhammad Bazoum din. Ita wannan taron lalle mu ya shahe mu hiye da kowace ƙasa, saboda sanin kowa ne ilimi a ƙasanmu yau yana fuskantar manyan matsaloli. Nan wurin shawara ne na yanda ake iya a tara kuɗi kuma a sarrafa su cikin fannin ilimi. Mu muna buƙatan haka, za mu yi kira mu ma da muryar wanda muke fata a ji mu domin a agaza mu a kama Nijar cikin wannan fanni. Ana magana za a tara, ana fatan tara kuɗi kamar fam biliyan 5. Waɗannan ba ƙananan kuɗi ba ne. Ƙwarai ko ba ƙananan kuɗi ba ne, amma matsalolin ilimi suna da girma kuma ƙasashe masu buƙatan su ma suna da yawa. An yi maganar ranka daɗe cewa ana fatan kowace ƙasa ta keɓe kamar kashi 20 cikin 100 na kasafin kuɗinta kan wannan harka ta ilimi. Watakila wannan zai taimaka, ban sani ba, kama a nan Nijar akwai ƙudurin za ku yi hakan? Ƙwarai ko a cikin program ɗin da na gabatar ma mutane masu zaɓe, kuma a kan shi ne aka zaɓe ni, na yi alwashin sa kuɗi kamar kashi hamma 22 cikin 100. Wato har ya haura ma da kashi 2 cikin abin da aka keɓe. To amma sai ana magana cewa ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake fuskanta a Nijar shine batun ilimin 'ya'ya mata, kuma shi wannan shiri na haɓaka ilimi a ƙasashen duniya masu tasowa yana magana cewa ana so a rage ko a ƙara yawan 'yan mata da ke zuwa makaranta da kamar wato a ninka a rubanya kashi, amma yanzu ana magana a Nijar ana cire 'ya'yan mata daga makaranta ne ana musu aure. To ba cire su bane ake daga makaranta musu aure. Abin da yake wakana shine akwai jihohin a ƙasar Nijar inda yara in suka kare primary school suka zo abin da muke ce masa je college da turanci, kashi hiye da 40 cikin 100 na yaran na shekara ta farko ta sai akan koransu. A cikinsu kuma 'yan mata sun kai kashi 60 cikin 100, alhali ko yawan su bai kai ba mazan. Kenan wanda aka yi kwara cikin wannan abin da yake wakana su ne 'yan mata. Menene ya sa haka? Abin da ya sa haka, mai yawan yara wanda suke zauwa sai barin ƙauyensu suke yi su je sai akwai makaranta ta primary school a ƙauye amma babu sai alhali ko 'yan mata sun yi samun wahalan, suna fuskantar wahalan samun gidan da zai rike su kuma ya ruha musu asiri. Rishin irin wannan kyakkyawar zama take sanadiyya a kore su hiye da yara maza. Matakin da muka ɗauka domin mu magance ma wannan matsala shine mu gina musu gida inda za mu rike su, mu musu suturar da ta dace, mu kula da duk ɗawainiyar rayuwarsu domin hankalinsu ya koma karatu, su yi karatu, su samu ilimi. Domin in muka bar su yanda ake yi a da, kullum korarsu za a yi daga makarantun, kuma shi mutumin ƙauye musulmi wanda ɗiyar shi ta kai shekara 12, shekara 13, ta bar makaranta ta zo za ta yi zaman gida, to babu shakka a shekarar nan ne yake mata arme, domin haka yake ganin asirin shi zai ruhu. In ko gwamnati ta mata hanyar da aka rike ta a makaranta, za ta kiyaye mata wannan armen da shekarunta ba su kai ba ta yi shi, kuma zai bude mata hanya domin za ta samu ilimi kuma za ta samu aiki gobe. Kamar kuna nufin kenan dukkan
kowane ƙauye za ku yi mai irin wannan makaranta ta sakandare ko kwaleji? To niyanmu in ma ba ko ina ba ne za mu fara yanzu haka za mu fara da makaranta gidaje irin wannan guda 8, amma baɗi insha Allah za mu yi guda 100 kuma za mu ga abin da Allah zai yi. Niyanmu ita ce har mazan ma watakila na wani wuri a ƙauye sai mu musu haka domin mu tabbatar da zan samu ilimi su ma kansu amfani kuma su rike uwayensu daga baya. Shugaban Nijar kenan Muhammad Bazoum a hira shida Ahmed Abba Abdullahi. To a fagen wasanni a tseren motocin Formula 1 Red Bull ya buƙaci a sake nazari akan penaltin da aka ba Lewis Hamilton na Mercedes bayan ya ci karo da Max